in baka sani ba na gaya maka ni Abdulkarim Ɗayyabu daga lokacin baban gida shugaban kasa ya fara ba kansa rijiyar mai kuma yanzu ana zargin Bola Tinubu ma tunda ina da kamfani na mai na Owondo ana cewa ya fara kokarin mallaka kansa rijiyar mai kuma kamar yadda duk muka yadda idan ma in su ba sai da ba ma mu da muka yadda mun san cewa duk kasar da Allah ya halitta dama ya alƙawari cewa komai girmanta komai bushewarta komai yawan mutane suke cikinta ya yi alƙawarin cewa duk abin da yake akwai na buƙatar su rayu kyakkyawar rayuwa ya tare shi a cikinta sai dai idan an samu rashin iya mulki ko zalunci kamar inda iya mulki ne sa aka fara haƙo man aka gina duk wancan abubuwa kuma rashin iya mulki ne yanzu a sa ake lusa abubuwan ake sace abubuwa da wani dalili za a zo a ce misali shugabanni suna da kuɗi biliyan tiriliyan amma talaka suna waloyin in abject poverty hunger and diseases kuna ta yawo cikin talauci da yunwa da cututtuka